To fa, a yanzu haka ta faru ta ƙare, domin babu shakka a yanzu haka za ku je da wato ta kasance shin Shamsiyyar ta mutu ne ko kuma tana raye. Wanda babu shakka a yanzu haka kowa babban burinsa wato ya san dalili akan wato mutuwar wato Shamsiyyar, shin ta tabbata ta mutu ne ko kuma bata mutu ba. Wanda mai sauraro sai ka biyo ma ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin wannan shiri namu, domin babu shakka za ka sha mamaki. Wanda babu shakka a yanzu haka wato Sumayya tana cikin wato tashin hankali da ɗimuwa, kamar yadda mijinta shi kanshi wato ya shiga ɗimuwa akan idan ta kasance wato Sumayya ta mutu, kamar yadda ita ma kanta Sumayyan a yanzu haka tunaninta ya tashi, domin idan ya kasance wato Shamsiyya ta mutu. Masu sauraro dai idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumadumin su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Wanda dai a yanzu haka kowa na ci gaba da faɗin albarkacin bakinsa akan wannan lamari, shin idan Shamsiyya ta mutu ya wato Sumayya za ta kasance, shin wato idan Shamsiyya ta mutu ya kake ganin wato raba gardama zai fuskanci wato ƙalubale tsakanin wato 'yan uwansa da kuma yayansa, shin kuma ita kanta Sumayya wanne hukunci za a yanke mata akan wato kisan da ta yi. Mu dai nan muka kama ƙarshen wannan sharhi namu da muke tafa da shi, amma mai sauraro idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.